Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci da fatan mun waye gari lafiya. Ina muku barka da zuwa YouTube channel ɗin mai albarka mai suna Musa Wali Global Crypto, wanda nake fito da abubuwa waɗanda suke abin da ya shafi mining da kuma airdrop wanda suke kyawawa janu waɗanda aka yi bincike aka tabbatar. Kuma dukkan wani project da kuka ga mun kawo to mu iya bakin ƙoƙarinmu ne na ganin cewa wannan abin project ne. Waɗannan kaɗan daga cikin videos ɗinmu ne da muka yi, wanda duk wanda ke bukata in ya duba zai gan su ga sunan kala-kala. Kuma dukkan wani project da ga mun ɗora to bisa ga kyakkyawan zato da yaƙinin mu da iya nazarin mu wannan janu ne. So haka ma yanzu mun kawo muku wani project mai girma wanda ko a ce platform mai girma wanda ake yin airdrop a cikinsa, wanda shi kuma wannan airdrop ɗin akan yi sa ne ana biyan ka da coin mai kyau, wanda kuma akwai manya-manyan project da za a ɗora a kai kuma a ce ake ɗora su ma a kai. Kawai za ka je kawai aiki ake masu kawai shine za ka je kai liking ko kai posting, kawai kai liking ka zo kai copy kai posting shikenan su baka coin ɗinsu, wanda kuma coin ɗin kuma shi ma ana sa ran zai zo da daraja mai ƙwari sosai. So amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan tafi da ku yadda ake wannan register da kuma yadda ake yin wannan tax ɗin. To kai tsaye za ka yi posting ɗin wannan link da zan ajiye muku a ƙarƙashin description na bidiyon, wanda kuma suka gan shi tare da bidiyon kaga zan ajiye link ɗin a ƙasa. In kuma wanda ya turo maka bidiyon to sai ka yi amfani da link ɗinsa da zai nuna maka yadda abin yake insha Allah. Na godiya. Ok, yanzu zan tafi na fita zan koma kan misali sai ka zo kan browser da kake so ka yi amfani da ita, ga nan sai na zaɓi Chrome. Zan zaɓi Chrome sai na buɗe, dan na shaka sai kai posting ɗin wannan link ɗin da na baka. In kai posting haka kawai sai ka danna searching. Kana searching sai ka ga me zai jiro. Aga na zo na posting ɗin shi akan wannan ne. To yanzu idan ka danna searching ga nan zai buɗe, za ku ɗan jira kaɗan. To alhamdulillah gashi nan zai buɗe. Yau gashi nan yana buɗewa. Gashi idan ya buɗe za ka taho gashi nan da aka sa start earning. Ina fatan za ku gani. Gashi zan kawo muku alama gashi an sa start earning a gurin ko? Kun gan shi an sa start earning, sai ka taɓa start earning ɗin. To kana taɓa start earning shi za ka taɓa yanzu gashi nan na taɓa shi. In ka taɓa shi za ka ɗan jira shi ma kaɗan ya buɗe. Zai kama ga yadda ake register kaza. Idan ka jira ya buɗe gaba ɗaya zai nuna maka login ko kuma sign off. Misali ga wannan gurin da aka saka maka login. Ka gan login za ka sa email ɗin da ka yi register da farko sai ka shiga. Idan kuma ba haka ba ga daidai nan gurin da za ga yanzu an saka maka sign off sai ka taɓa sign off ɗin. Bari in ƙara muku da alama gashi nan gurin za ka an sa sign off sai ka taɓa wannan sign off ɗin. To bara mu taɓa sign off tun da sabuwar register zamu yi. Shi ma na taɓa shi. To kana taɓa shi kaga shi kuma abin da zai baka sai ya ce ka sa email ɗinka. Sai ka sa email ɗin da za ka yi register da shi yanzu. Ina ganin manafani. Yau ga email ɗin da na sa sai kawai ka danna continue. Kana sa email ɗin sai ka danna continue. Kaga yanzu sun maka notification akan sun ce ka yi verify na yanzu. Kawai kaga sai ka taɓa nan. Kawai sai ka taɓa continue with Google ɗin nan. Sai ka yi verify ɗinsu ko kuma ka taɓa kawai directly kuma koma kan email ɗinka sai ka taɓa can ka shigo. To yanzu ga yana taɓa shi ta nan gurin. Kaga sun ƙara bani mi continue ko sai ka zo sai ka taɓa continue ɗin. Bayan na sa continue ɗin gashi ya kawo ya ɗauko mun ya zo kai tsaye ya yi connecting da account ɗina, Google account ɗina. Kaga sai kawai taɓa gurin zaka inda na zagaye yanzu. Kana taɓa shi kenan zai buɗe. Bara in taɓa shi na yi selecting ɗinsa. Kun gashi na yi selecting ɗinsa yanzu zai tafi directly ya je ya buɗe. Ina ga network wannan. Yau to kun ga register ta riga ta yi. Kana taɓa shi zai maka wannan. To abinda za ka yanzu sai ka saka password ɗinka wanda za ka aiki da shi. Sai kuma na ƙasa sai ka yi confirming ɗinsa. Misali nan ka sa password nan kuma sai ka maimaita shi. To bara in saka yanzu. Sai bayan ka maimaita kuma zan ce sai ka danna nan gurin. Sai ka danna nan ga yana an sa create wallet ɗin. To gashi na yi creating ɗin password ɗina. Shi ma ana buƙatar ka sa strong password ma'ana suna lamba alama. To gashi sai ka danna create wallet yanzu. Sai in danna create wallet. Yauwa. Gashi na danna create wallet. Shi ma gashi nan sun ce in yi saving ɗin password ina ko kar na yi saving. To ba sai na yi saving ba bara in taɓa. Zan ɗan jira yanzu kaɗan. Yau ga yana sun ce wallet is creating ma'ana suna creating ɗin wallet ita yanzu. Gashi nan amma sun gama creating ta yi normal. So muna fatan muna ɗan gani. So kana gani ka gashi sun yi creating
amma na yi su. Amma da haka nan gurin a ƙa'ida za su baka inda za ka kuma sa username ɗinka. Za ka sa username ɗinka to amma bara in ga ya za mu canza gurin. Yauwa sai yanzu nan gurin za ka saka username ɗinka wanda yake so ka yi amfani da shi. Misali bara in saka username ina tukuna. Yauwa gashi nan na saka username ina sai kawai ka yi submitting. Yauwa sai ka yi submitting. Yauwa gashi nan ya yi submitting daidai. To kana yin submitting yanzu za su ce maka ka yi downloading ɗin application ɗin. Ma'ana za ka yi downloading ɗinsa ta kan Apple Store ne gashi nan, ko kuma ka yi downloading ɗinsa ta kan Play Store. To yanzu zan taɓa shi ta kan Play Store sai na yi downloading ɗinsa directly. Yauwa gashi nan zai yi downloading ɗinsa yanzu. Yauwa gashi ba da zarar ka kammala downloading sai ka danna open. Sai ka danna open. Za su ce maka ga yana za su ba condition aka yake ɗan kaɗan daga cikin privacy ɗinsu sai ka sa mai agree continue ɗinnan. Na taɓa agree continue sai ka ɗan jira kaɗan ya buɗe shi ma za ka sake sabon login ne. Yauwa idan ka buɗe shi za ka zo za ka sake taɓa sabon login ne kamar da na faɗa. Yauwa gashi nan ina so mutane su ga gurin ne gashi nan profile ɗin da aka sa profile sai ka taɓa profile. Idan ka taɓa profile sai ka kana taɓa profile sai ka zo sai ka shiga login. Ga yanan za ka shiga login. To sai kana shiga login sai ka yauwa. Sai ka sa email ɗin. Misali zan sa email ɗin na saka ɗazu sai ka yi sign up. Sai ka taɓa continue. Kana taɓa za ka sa continue to Google ɗin. Gashi nan kaga sai ka ƙara taɓa shi. Kana ƙara taɓa Google ɗin naka shi ma zai buɗe sai ka jira. Haka ma zai ɗan ja lokaci. To yauwa. So shi ma ya ce ka sa password. So in ka yi saving kawai haka shi kenan ɗaura shi kawai za ka yi. Kana sa password ɗin za ka jira. Sai ka taɓa sign in ɗin nan shi ma ga nan sign in. Ina fatan kowa na gani. Ga yana na taɓa sign in za ku ga yana rising yana tafiya. To gashi ɗan jira zai buɗe. Sai ɗan jira ya ɗan buɗe gaba ɗayan gani. To gashi ya buɗe. Yana buɗewa za ka ga ID ɗinka ga username ɗinka a nan gurin. So abin da yake na gaba shine sai ka zo nan. Abin da yake mafi muhimmanci shine wannan. Yau gashi nan. Ai kibiya ce wannan. Gashi nan aka sa verify social account ko? Gashi nan verify social account sai ka taɓa shi. Sai ka taɓa shi. Yauwa idan ka zo za ka yi verify ne na account ɗinka guda 3. Ko dai kai da shi misali gashi nan Twitter sannan kuma da Discord sai kuma Telegram. To kowanne bara mu shiga in gani yadda ake yin komai cikin sauƙi. Zan fara da ya yake da Twitter. Haka zo za su ce kai login to account ɗinka na Twitter. Kana login na account ɗinka na Twitter shi kenan sai ka connecting. Yauwa kana yin login da account ɗinka na Twitter. Kaga shi kenan kawai sai ka danna ka yi login. Sai mu danna yake connect ko ince inda na danna yanzu. Za ka ga account ɗina Twitter na ga yanan Cassava network. Kaga gashi ya riga yayi ne. In yayi za ka sun saka maka disconnect. Ka gani ya riga yayi ta farko kenan. Ga sunana a kai na nan ya zo. Sai kuma na biyu shine na Discord. Na Discord gashi za ka shiga na Discord shi ma. Yauwa shi ma Discord za su buƙaci ka sa lambar da kake amfani da ita ko email sai kuma sai ka sa password ɗinka sai ka yi login. Yauwa gashi kana sawa inda ka sa dai za ka zo ka taɓa nan gurin da na taɓa yanzu kun. Gashi har ma yayi shi ma. Ka gani komai cikin sauƙi gashi ma ya sa ka disconnect. Ga username ina na Discord shi ma ya zo. To yanzu sai kuma Telegram shi ma ka taɓa shi. Yauwa na Telegram na ga yana ɗan jinkiri baya yi da wuri. Amma yana yi sai dai kawai mutum zai yi updating ɗin application ɗin
Haka shi kansa na Discord in kana buƙatar yi da sauri za ka yi updating ɗinsa. So ita ma Twitter za ka yi updating ɗinta musamman da ka zo verify ɗin za ka ga yayi da sauri. To yanzu wannan zan ƙyale yi sai nan gaba tukunna saboda ban da space da yawa akan wayar. To yanzu kana hanya guda biyu. Idan ka shigo kai tsaye za ka iya shigowa akan dai shi nan gurin da nake muku magana akan ya yake my profile ɗin. To in ka zo ka ga a nan gurin an saka maka my tax. Nan gurin gashi an saka maka my tax ko? To za ka iya taɓa shi nan gurin directly sai ga iya tax ɗin da kake da su a wani ranar. Sai ka taɓa su sai ka ga iya tax ɗin da za ka yi. To ga wanda okay afuwa wanda batun bai bane so wanda kai da wanda kai misses ne. To bara mu dawo kan home. Ga nan gurin da aka sa home. Nan gurin da aka saka home sai ka dawo nan gurin. In ka dawo nan shine za ka ga sauran abubuwan. To idan ka dawo za ka ga misali gashi idan ka duba nan gurin za ka ga abubuwan da suke gudana. Wannan ana kaza wannan ana kaza da sauransu. Wasu za ka ga duk wani tax ɗin an riga an gama su ne wasu kuma ana kan yi. Kaga wannan an riga an gama su. Okay misali wannan zan ce ga da su wannan an riga an gama su gaba ɗaya. To yanzu sai mu zo kan wanne ne yake ongoing ake yin sa. Ga wannan shi ma ga sun sa mai ending wanda shi kuma za su baka yake CB coin ɗin su guda 500. To shi sun sa ending ya ƙare tun 3 ga wata kenan da ya gabata. Wannan kuma ga shi ma shi wannan ongoing ga wannan ongoing yana shi ake yi a yanzu. Shi kuma za su baka CB token ɗin guda 600. Sai wannan shi ma wannan shi ya ƙare shi ma ya ƙare tun 5 ga wata. To bara mu taɓa kaga wannan shi ma sauran kwana 6 ya ƙare da awa 5. To za ka iya taɓa shi sai za mu taɓa shi za mu ga wanne ya kamata mu fara yi. So ga wannan shi ma ongoing ana cikin yin sa yanzu wannan. Kaga dama a nan gurin za ka an saka maka tax ko? To sai mu taɓa za mu ga wanne zan fara. Bara mu fara da guda ɗaya misalin wannan na farko. Wasu wannan kaga ga ko in ce kun ga task ɗin nasu. Na farko za ka yi following ɗin Cassava network a Twitter. Sannan za ka yi retweeting. Sannan kuma za ka zo za ka following ɗinsu a Discord. Sannan kuma ka yi following ɗinsu ka yi joining ɗinsu a Telegram. To yanzu misali za ka iya taɓa na farko sai ka sa following ɗin zai ka taɓa following. In ka taɓa following zai kai ka. Yau gashi nan kuma kai tsaye ya baka follow kaga kawai sai ka taɓa me following. Now you can follow haka gashi nan kawai ka yi following ɗinsu. To shikenan sai ka koma sai ka taɓa verify kuma anan. Tunda ka riga ka yi following sai ka taɓa verify. A gani ya ce verify 'yan sakanni za su yi verify ɗinka. Za mu jira mu gani. Gashi nan muka sun sa ma good. Ka riga ka gama tax na farko sai ka zo na biyu na retweeting shi ma ya kasa retweet sai shi ma kawai sai ka sami sai ka yana retweet. Ga yana na yi retweeting na taɓa retweet na yi retweet shi ma. To kaga shi ma sai ka dawo kana dawowa sai ka taɓa verify ɗin. Ga yana na taɓa verify shi ma sai mu ɗan jira mu gani kaɗan. Yauwa shi ma gashi na Twitter an yi verify sai ka zo na Discord shi ma sai ka taɓa join. Shi ma za ka taɓa join na Discord ɗin mu gani. Shi ma ka taɓa accept invite a gani accept invite sai ka taɓa nan gurin accept invite. Yana da matsalar network na ga shi wannan guda biyun da yake na Discord da kuma na Telegram. Telegram dama ya ƙi verify tun da wuri amma zan yi sa daga baya. To kawai shi kenan mutum za ka yi don haka za ka yi su. Kowanne za ka gan su ga wanne ga yadda ka gama. To wannan a taƙaice kenan yadda ake yi su. Wannan za ka tara coin ɗin nasu da yawa sosai. Ga reward in ka taɓa reward za ka ga duk ga reward ɗin da ake samu da sauran abubuwa. Nan dai akwai sauran ababe kala kala. Dai za ka ga kowanne yadda duk wanda ake so shi za ka yi participating nashi za ka gani wanne ne zai fi sauƙi da abubuwan da suke buƙata. Wani kawai iya Discord da Telegram suke buƙata. Wani iya Twitter kawai suke buƙata. Kawai za ka yi tweet ɗinsu za kuma a baka wannan token ɗin. Su project ɗin suna biyan su wannan Cassava network ɗin ne da coin ɗin su kuma su biya members ɗinsu da wannan token ɗin nasu na CB. To Allah ya sa mu dace. A taƙaice kenan kuma ko wanda bai ke tambaya ko bai gane ba sai ya bayani a ƙarƙashin ya yake comment section insha Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana jagora. Ka gama register
kana so ka ɗauko referral code ɗinka don wani ya yi rijista da shi, sai ka shigo nan gurin gashi nan da aka sa referral ko sai ka ɗauko sai ka shiga. In ka shigo za ka zo gashi nan gurin za ka yi kwafi nan gurin ga nan referral link, sai ka yi kwafi link ɗin sai ka tura mutum. Idan kuma iya referral code ɗin ne sai ka ɗauki wannan sai ka tura mutum sai yi. In kuma sharing za ka yi sai ka tura sai ga yana an saka inviting kawai sai ka tura directly sai mutum ya je ya ɗauka ya kiyaye. Ƙasa kuma za ga wanda ya ma'ana wanda ka yi rijista ƙarƙashinsa za ka gani da kuma wanda suka yi rijista ƙarƙashin ka za ka gani. Kuma sannan nan ma za ga wasu na shiga wannan kaftar fita. Nan kuma idan ka duba za ka ga gashi okay me nake nufi a wannan gurin za ka ga sun baka reward ɗin wanda suka yi rijista ƙarƙashin ka da sauransu. Nan kuma leaderboard ɗin waɗanda suka yi rijista ne ƙarƙashin ka za ka gan su a jere da kuma kowa da kowa da sauran abubuwa. To yanzu bara ne kwafi link ɗin sai na ajiye shi a ƙarƙashin describe na bidiyon kowa ya duba sai ya ɗauka sai shi ma ya yi. Wannan mutum zai tara gaskiya akwai kyakkyawan zato a wannan platform ɗin sosai. In ka tara wannan CB coin ɗin mutum zai bada mamaki gaskiya sosai yadda ya kamata za a samu alheri sosai. Kar mu manta ga duk waɗanda suke baƙi da Allah su yi mana subscribe. Waɗanda suke baƙi su yi mana subscribing na wannan YouTube channel namu mai albarka Musa Wali Global Crypto and others, da kuma don sauran karɓar wasu manya-manyan update da wasu manyan mining da sun shigo ko kuma ake yin su ko kuma kai kake son ma ka san yaya ake gudanar da su a aikace. To wannan shine a takaice. Allah ya mana jagora. In akwai tambaya kuma haka misali kowane bidiyo akwai ƙarshen akwai description ɗinsa wajen misali comment section kaga za ka iya taɓa shi haka. In ka taɓa za ka zo ka yi ko ka sharing ɗinsa ko ka mana sharing ko kuma ka mana abin da ya shafi tambayoyi.